Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa tare da ku Umar Muhammad Baffa. Maraba da zuwa taskar Abu Ubaida. Idan ba ku subscribe channel nan ba, dan Allah a yi hakuri a subscribing a danna kararrawan nan. Yin hakan shi zai sa koyaushe muka yi sabon bidiyo YouTube ta sanar da ku. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A yau karatunmu zai yi duba ne zuwa ga sukuni, duk da dai wannan taɓa shi sama-sama a baya. Ko in ce ya faɗo a karatunmu amma ba mu ɗauke shi a gundarin shi mun yi shi ba. To shi yasa yau muke so mu dauke shi mu duba shi. As-sukunu ga alamar shi a nan wurin kamar dauri haka ko. To sukuni dai ko dauri shine harafin da akan tsayawa a kansa saboda rashin wasali, ko kuma zan ce an fi sanin shi da dauri a Hausa, kuma yakan zo kamar kan ha'un a Qur'ani. Duk inda kaga irin wannan kan ha'un a Qur'ani to sukun ne, saboda ba ka ga irin wannan sukunin a Qur'ani ba, galibi ba ka gan shi ba. To za mu gwada sa sukun akan huruful hija'iyya ga yadda yake tafiya. Kun ga bayan nawo dai ina tsammanin an dan fara iya kokarin hada baki tun da muka fara karatu. Kun san mun fara karanta harufa tun suna ɗaiɗayan su a rarrabe, muka zo kuma muka fara hada su. Wanda yake zuwa da farko mun san yadda yake zuwa, yana zuwa da hannu ɗaya a gaban shi, in ya zo tsakiya yana da hannu biyu, in ya zo ƙarshe kuma yana da hannu ɗaya daga bayan shi. Ina fatan hakan ya taimaka sosai. To bari mu yi duba zuwa ga yadda sukun take aiki. Kamar da kuka gani za ku ga an yi launin kore, to galibi a wurin ne nake sa sukun, sai ku ga yadda kuma yake yi, wato in ce irin tasirin da yake a cikin karatu. In kun yi nazari da kyau za ku fahimci haka. Bari mu ɗauka daga farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana. Kun ga wannan hamza kamar alifun ne, so hamza fata a. Shi kuma wannan alifun din anan ba za ka karanta shi ba saboda an yi dauri a kan shi, don haka sai dan ƙara ma wannan alifun din tsawo wajen karatu. An fahimta? Sai zama na. An gane? To sai nan kuma alifun fataha a. Sai wawun sukun dauri zai zama wu ga a ga wu zai zama au na. Ban san ko an fahimta ba. A yi hakuri, wannan damma ne amma abin baya nuna sosai. To alifun damma u, sai ga wawun mai sukun zai zama wu. Alifun damma u ga wawun mai sukun u zai zama u. Dama wannan u, to ga wannan u, kun ga zai dauru, zai ƙara tsawo kenan, zai zama u. Sai nunun fataha na. Ana. Au na. U na. Alifun fataha a. Ya'un dauri sukun yi. Ai. Nunun fataha na. Aina. Ma'ana duk inda aka zo aka samu sukun din nan, in ka zo karatu sai ka dan dakata a wurin, ka daure shi da abin da yake bayan shi. An fahimta? Ai, sai ka dan dakata kafin sai ka faɗa na gaba. Na. Aina. Sai na gaba. Hamza kisra i. Ya'un dauri i. Na. Ina. Sai kuma hamza fataha a ga alifin sukun zai ƙara mishi tsawo a. Nunun dammataini. Nun. Anun. Ana. Auna. Una. Aina. Ina. Anun. Ba'un fataha ba, sai aka samu alifun mai dauri, to anan zai ƙara ma wannan fatahan ne tsawo. Za mu yi a gaba, su ne yake cewa huruful madda thalatha. Kun ga ɗaya anan, ga ɗaya anan, sannan ga ɗaya anan. Wannan wurin nan da na ɗaya da na uku da na biyar din nan ku rike su sosai. To ba na
bana. Sai nan bawun fataha ba, sai wawun ɗauri zai zama bau, bauna, bauna, buna, baina, bina, banun, tana, tauna, tuna, tai, taina, tina, tanun, thana, thauna, thuna, thaina, thina, thanun, jana, jauna, juna, jaina, jina, janun, hana, hauna, حون حين حين حان خان خون خون خين خين خان دان دون دون دين دال فتح دا ياء دوري zai zama daina, dina, da nun, zana, zauna, zuna, zaina, zina, zanun, rona, rauna, aruna, raina, raina, ra'un fataha ra, ya'un sukun ra, rai, rai, nunun fataha na, raina, rina, ranun, zana, zauna, zuna, zaina, zina, zanun, sana, sauna, suna, saina, sina, sinun kisra si, ya'un dauri si, sina, sanun, shana, shauna, shuna, shaina, shina, shanun, sana, sauna, suna, saina, sina, sanun, dona, dauna, duna, daina, dina, danun, dana, dauna, duna, daina, dina, danun, zana, zauna, zuna, zaina, zina, zanun, ana, auna, auna, aina, aina, anun, غانا غونا غين فتح غا واو دوري غا غا غو غو نون فتحنا غونا غونا غينا غينا غانون فانا فونا فونا فينا فينا فانون قانا قونا قونا قين قين قانون كان كون كون كين كين كانون لانا لون لون لين لين لانون مانا مونا مونا مين مين مانون نانا نونا نونا نينا نينا نانون وانا wauna wawun fata wa wannan alifun ne mai dauri so zamu kara wannan fatan kawai tsawo ne wana wannan wawun fata wa wawun dauri zai zama wa wauna sai wannan wawun damma wu
wawun ɗauri wu, ga wu kaɗan zai zama wu na. Sai nan wawun fata wa, sai ga yawun ɗauri yi wa yi wai, sai nunun fata na waina wina wa nun. Hana hauna huna haina hina hanun. Yana yauna yuna yaina yina yanun. To alhamdulillah anan za mu dakata. Ga aiki da yau za mu bada, ba rubutu ba ne. Aikinmu na yau shine ina so a karanta waɗannan abubuwan da muka yi aƙalla sau 10 kuma a haddace shi domin fahimta sosai. Hakan zai taimaka musamman wajen mutum iya karanta baƙi ko in ce harufan larabci insha Allah. Sai a karanta kuma ana iya sauke wannan littafin a ƙasa.